Yau muna karkarin naɗi ƙarfi jihar Maraɗi, inda za mu ga mahimmancin aiki da amfani da abincin da ake samu a karkara. Yanzu wani gida abin sarki ne ki saboda damina ta kare, mun zo abincin da ku samu gona, mun zo mun isa shi, mun ga mahi da wanda da za mu ci a tsawon shekara guda. Shi ne saura kuma za mu kai kasuwa mu saida, mu sau abin da ba mu da shi wani mu noma ba. Mun hidda na wanda za mu saida mu yi tattalin lahiyarmu da ta iyalinmu kuma da na sauran buƙatu. Cikin kaso da ya saura zan iba in kai kasuwa don in saida in sau da kayan da manoma ba. Mai gida gaskiya ga dabara da lamun kai mun ji daɗin ta. Mai gida bara ma da muka haka mun samu abinci wadatacce da ƙoshin lahiyarmu tare da iyalinmu. Tun da zan ta kasuwa a gida ko kina da buƙatu na kayan marmari? Mai gida an ga hali a so min. Salamu alaikum Adamu. Amma alaikum salam muna lahiya. Lahiya lau. Yan gida. Lahiya lau gida lahiya ko. Ya iyalin. Alhala lala. Hala Adamu daga na aiki. Kasuwa nake. Na kai kaɗan daga cikin abincin da na noma. Na saida, na sau wake da gyaɗa da zogali da kayan lambu da na garka zan kai iyalina. Mala Adamu, ka ɗauki hatsin ka je ka kai kasuwa ka saida don ka je ka sau an ga abin uyo in wani mai zafi. A'a Mala Wali. Hatsi ba shi ɗaya ne abinci ba, Mala Wali. Ya kamata da mu da iyalinmu mu ci abinci mai launi kala-kala. Kamar abincin da ke tawa daga wajen dabbobi, nama, nono da ƙwai da sauransu. Kamar abincin da ke tawa daga gona, hatsi, dawa, wake, gyaɗa da sauransu. Kuma akwai abincin da ke tawa daga garka, kamar karoti, salad, tumaturi, zogali da sauransu. Saboda musamman yara ƙanana da mata, ‘yan mata wanda suka isa aure suna buƙatar abinci mai gina jiki. Me yasa ka ce a ba yarinya ƙaramar ta isa aure abinci mai gina jiki? Saboda idan saboda jikinta ya ginu. Saboda wannan budurwa idan ta samu abincin da mai gina jiki, ko da aure ta yi ta samu juna biyu, za a haifi yaron a cikin ƙoshin lahiya, ita ma uwar ta zama a cikin ƙoshin lahiya. Yaya mai gida zai iya tabbatar da samar da abinci mai gina jiki a gidansa? Ya yi amfani da abinci mai gina jiki da aka noma a gida. Ya tattauna da iyalinsa akan abincin gida mai gina jiki. Ya tanada abinci mai gina jiki daga cikin abincin da ya noma da ciyar da iyalinsa. Mala Adamu, na ji daɗi wanga bayanin da ka mini. Kama da Allah. Insha Allah wani ina nazari da kan wannan abu. Allah to. Maloli, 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 lahiya na ina kira ne horo. Lahiya lawo yanzu ne na tafi na game da Mala Adamu ya tura kasuwa. Kamun labarin
tattalin abinci. Saurin da nake so nake in je gida in tare iyali na tare da shawarar su. Ku dauki matakan da zamu inganta abincin mu. Yawa malami kai nazari ni ma bari in baka tawa shawarai yanda za a inganta abinci a cikin karkara. Malami ya kamata mu rika amfani da abincin kuma muna sarrafa abincin da muke nomawa a cikin gonakai ko a cikin garake. Muna haka ko da yaushe zamu samu abinci ingantacce dan kyautata ma iyalinmu. To malama ni menene amfanin hada-hada abinci? Yawa malami amfanin hada-hadan abinci waɗannan dai abubuwan da ake halhadawa suna dauke da sinadarai masu gina jiki musamman ga yara da ƴan mata wanda suka kai shekarun armi. Saboda abinci mai gina jiki yana ƙara kuzari da ƙarfin jiki ga yara kuma yana sa yaran nan su samu zurin ilimi. Wani irin nau'in abinci ne ya kamata mata da yara su rika ci? Abinci mai launi kala-kala kamar nama, kifi, ƴaƴan itace da kayan lambu da sauransu. Malamai, na gode kusa wanga da yayi da kanin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. An zo lahiya. Lahiya lau. Na zo muku da sabon labari musamman bisa kan abinci mai gina jiki. Da yanda ya kamata mu yi hada-hada abinci ga yaranmu. To mai gida muna shin ka. Ya kamata tare da shawarar ku mu kasa abincin mu inda zai wadace mu har tsawon shekara. Ya kamata mu ruka ƙara cikin kunu yara abincin da muke samu a karkara kamar zogali, kwai, nama, gujiya, wake, tawasa da sauransu. To mai gida mene muhimmanci abincin da ka zana mu? Musamman yana ƙara kuzari, yana sa girma, yana sa kuzari, yana sa ƙoshin lafiya ga yaranmu. Mai gida ga mu da yara ƙanƙana wani abinci ne za mu sarrafa musu? Yanzu ke wannan yaron namu tunda bai kai wata shida babban nono tsantsani zai ki ki bashi nono zalla har sai ya kai tsawon wata shida. Mai gida ni wa ni da diyata shekara. Ke kuma sai ki mata kunu, ki kala mata da gari, nama, zogali da dan mai da sauransu. Diyalan da ya kai wata shida yana iya cin abincin da babba ke ci amma sai an maida shi gari. Mai gida mun gode. Yawan ga jawabi da kanmu. Kuma za mu yi koyi da shi. To ni kuma na roƙo kokari ina so muku abinci kala-kala. Wani nau'in abinci ne na gida ya kamata a rika sanyawa cikin kunun mata da yara? Ganyen zogala, gyaɗa, wake, nono, ƙwai, nama, kifi, ƴaƴan itacen kayan garka da sauransu. Ango, barka Ango. Muna lahiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam inda. An dawo. Aram sai an yi wa. To bismillah an gode Allah zauna ina shawara kai da ma. Me zauna ga wurina. To sai ba ga kayan garka ne da su da kasuwa. Eh gusa sai gogalin nan gobe da kasuwa. To mai gida na ji dadi na gode. Da saka alheri. Abin da na tsaya ka saboda wannan bayani ya shahi ka kai da yake da sabon aure kana da amarya. Kadiba ni ma da ka fara todi ba ka takin da soma uwa gida. Saboda abin da ake so su ake amaryan nan ta samu kayaki wannan na masu sinadarai daga masu gina jiki. Kaga kai sabon aure gare ka. Kenan abin da ake so su ake mataka ka samu sinadarai na abinci masu ƙara ƙarfin jiki. Saboda ko da an samu juna biyu dai a yaro cikin ƙoshin lahiya. Ita ma uwa ta zama a zaman ƙoshin lahiya. Na gode Adamu abin da ka gaya min yanzu an zo an so mata abinci mai gina jiki bakin abin da na yi ƙarfi. To Adamu ina da ake samo wannan abu mai gina jiki? Wannan abu mai sauƙi Malam Isu. Wannan kayan masu gina jikin yara da manya
yana nan a almara tare shi kakara kaga gona ana samun wake gyada ridi da hatsi da sauransu kaga ni kuma akwai wajen fasashi ana samun nono mai da sauransu sai wajen kayan garka akwai tumaturi akwai shu akwai carrot akwai salad akwai tugande da sauransu ya kamata wannan abinci da zan gana maka mu tsora amfani da su yau da kullun da kullum ma saboda mu samu gina jikinmu da na yaran mu to baba Adamu nagode Allah sa albarka to na ta gida nagode to a gaida amarya to ta gina Allah ya rabu.